itatuwa toron giwa. Banduma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur ɗan Idris dogaro oga toron giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Na sarauta amma ka yau uban doma mai sandar girma, mai sandar girma, takalmin girma, ga rawanin girma, rigar alfarma haka mai sandar yaƙi uban doma ga baitin girma. A jijiya rugun babbar sawa kar itatuwa toron giwa. Uban doma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur ɗan Idris dogaro oga toron giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Hajijiya rugun babbar tsawa kar itatuwa toron giwa. Uban doma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur ɗan Idris dogaro oga tungun giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Jijiya rugun babbar sawa kar itatuwa toron giwa. Uban doma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur ɗan Idris dogaro oga toron giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. 091-3660-3954 daga naku Aminu Salisu Basaura AS Bunwaka tare da Nina Ja'atu Abdulsalam ta Annabi. Ya alwadudu gwanin iko ubangijinmu kai ke dafa min. Hajijiya rugun babbar sawa. Ƙaran basira da fikira idan na yau ta ba mai tanka mun. Hajijiya rugun babbar sawa. Sana rera waƙar nan dardar kowa ya ji ta sai ya tsara mun. Uban doma na yi wa baitoci. Kai na dogara ya alhakamu rabbana ka share kana. Hajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa toron giwa. Uban doma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur ɗan Idris dogaro oga toron giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Baiti yabo ga Rasulallahi wallahi ni kam sai na yi. Hajijiya rugun babbar sawa. Bango madafa majingina shine kadai mafakar bayi. Hajijiya rugun babbar sawa. Manzo ruhul arwahi makiyin suke taunar danyi. Uban doma na yi wa baitoci. Kuma soya annabi ta hamu da su sai da yawan kwana. Hajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa toron giwa. Uban doma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur ɗan Idris dogaro oga toron giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. A gurin fulani akwai da kashi malam idan ka je rugga. Hajijiya rugun babbar sawa. Waka mu kai ta uban doman bahindeen mai jidon mai kai ganga. Hajijiya rugun babbar sawa. Kowa ya ce da shi ba mu da shi ya walla sai ya sha shirga. Uban doma na yi wa baitoci. Uban doman bahindeen Bagudo kai nake yi wa takina. Hajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa toron giwa. Uban doma an kai maka naɗi
an kana da uban doma yaya takina. Ajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa turan giwa. Uban duma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga turan giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Walan keluwar ɗan yaro kurciya ɗai ka aikin gaugawa. Ajijiya rugun babbar sawa. Ɗalibai mai in ya kusa dumul kada a shaka a kwangawa. Ajijiya rugun babbar sawa. Matashin matasa mai jimuri mai ma'amalarsa da turawa. Uban doma nai wa baitoci. Ya naɗa ka uban doma a kai wa matasa na rana. Ajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa turan giwa. Uban duma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga turan giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Alhaji Sambo Muhammad Kaliyar dole in maka take na. Ajijiya rugun babbar sawa. Mai kamar zuwa aka aikawa Juma'a tuci babbar rana. Ajijiya rugun babbar sawa. Naɗin da kai a yau na uban doma a yasin yare ya bar kuna. Uban doma nai wa baitoci. Sarkin Bagudo Allahu ya barka ya zuljalali ya kwana. Ajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa turan giwa. Uban duma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga turan giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Ni gwanda nake taunawa bani cin agwaluma ko dan tsami. Ajijiya rugun babbar sawa. Mahaifin uban doma kullu ka fi tsakaru kai yami. Ajijiya rugun babbar sawa. Alhaji Idris dogaro uban mu baitin kana karan kaimi. Uban doma nai wa baitoci. Gabatar ruwa dan gwandu ka zama ginshiki farfana. Ajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa turan giwa. Uban duma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga turan giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Baitin mai gida ga uban doma a shaki karo babban gwanki. Ajijiya rugun babbar sawa. Alhaji Shehu na Bagudo S B nake maka nautaki. Ajijiya rugun babbar sawa. Ana yin bikin daca ma gashi na zo ana zuba harkoki. Uban doma nai wa baitoci. Bando manaiwa waka Alhaji Shehu ya yi take na. Ajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa turan giwa. Uban duma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga turan giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. Alhaji Babawo Bagudo baitin ka dole na rera ma. Ajijiya rugun babbar sawa. Aminin uban doma yau na zo da baitin nasara ma. Ajijiya rugun babbar sawa. Kai da shi amana ce wallahi wannan alakar ta girma. Uban doma nai wa baitoci. Abokinka an kaiwa uban doma ina da takina. Ajijiya rugun babbar sawa kar itatuwa turan giwa. Uban duma an kai maka naɗi taka a hankali bari gaugawa. Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga turan giwa. Turnukun magauta ka zama rabbana shi ya yarda fito barde. A nan zana huta ASB uban doma na yawa baitoci. Ajijiya rugun babbar sawa. Waƙar gaba don hutawa bada na yaba ka da turanci. Ajijiya rugun babbar sawa. Kai ran gidanku a Bagudo ni ina ta zaton kowa ya
Mansur dan Idris dogaro ogatun gungewa. Turnukun magauta ka zama rabana shi ya yarda fito barde. Gaugawa Alhaji Mansur dan Idris dogaro oga toran giwa turnukun magauta ka zama rabana shi ya yarda fito barde.